tabbas in kina so ki ga ƙarshen jarumin nan sai kin yi abin da na faɗa miki. Zan yaudare shi mu sha giya sannan in biya kuɗi in kira 'yan jaridu su ɗauka su yaɗa a gidajen talabijin ta yadda zai tsani fim a duniya. Abbas sai ya dafa kafa na ya roƙe ni da sunan in yafe masa. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba Abbas ya zo ya tarar da mu ba ya fi mu fafula a wannan masana'antar ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki bar shi tukunna mu kai inda za mu kai. Ni nake so in yi maganin shi a cikin dajin nan. Ina so a aika mai da cuta ne wanda har ya koma ma ubangijinsa. Allah! Ke dan uwar ki daukar mu kike ko? Kai ku bi min ita. Ku kamo min ita da rai. To ina so ka gane wani abu. Kai baka isa ka wulakanta ni ba. Ni da Allah na dogara. Kai ba abin da zaka iya min. Dakata Aminu, kaka ƙara min maganar Salisu S Fulani saboda ƙanin shi Abbas ya wulakanta ni. Zaki ina so ka kashe min producer film din aljannar duniya. Zaki ina so ka kashe min producer film din alfijir. Zaki ina so ka kashe min producer film din tarko. Zaki ina so ka kashe min marubucin film din alfijir. Kuma na tabbata zaka iya. Hello, director, mun shiga cikin dajin nan fa, amma ba mu samu damar ɗaukan program ɗin nan ba. Mun haɗu da 'yan ta'adda, sun kashe producer, sun kashe cameraman, sun kashe sound, sun kashe dukkan artist, sun kashe Zubi jarumar da ka ɗauko daga Niger, sun kashe Aminu. Director ni kaɗai ne nake a cikin dajin nan, ku kuma mana ɗauki. Director aka